ta karɓi motocin agajin gaggawa guda 15 waɗanda aka siya don ƙarfafa inganta kiwon lafiya a faɗin jihar. Motocin waɗanda za su taimaka wajen ba da agajin gaggawa a lokacin haɗurra, matsalolin lafiya na mata masu juna biyu da yara, da sauran matsalolin gaggawa waɗanda shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir a madadin gwamnan jihar Katsina Malam Duka Umar Radda PhD. Shugaban ma'aikatan ya ce sayan motocin wani bangare ne na alƙawuran da gwamnan Radda ya ɗauka wajen inganta kiwon lafiya, kuma zai taimaka wajen rage jinkiri a lokutan da ake buƙatar agajin gaggawa. Gwamnatin jihar ta bayyana cewa motocin za su kasance a wurare daban-daban a ciki da wajen jihar, musamman a yankunan karkara da wurare da basu da isasshen kayan aikin lafiya, domin tabbatar da adalci da saurin kai agajin gaggawa ga masu bukata. Haka zalika, gwamnatin Katsina ta jaddada aniyar ta na ci gaba da zuba hannun jari a fannin kiwon lafiya da sauran ayyukan more rayuwa domin inganta rayuwar al'ummar a jihar baki daya. Halimatu Abdullahi Ladan, Bid House.